القرآن علوم القرآن علوم القرآن علوم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. bayan gode wa Allah madaukakin sarki da yin yabo a gare shi da yin salati ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, ina gabatar da maudu'i a wannan gidan TV mai suna Ulumul Qur'an. Maudu'in mu a yau shine kaifa taqra'ul Qur'an bil tajwid. Ta yaya zaka karanta Al-Qur'ani da tajwidi? Kamar yadda muka sani cewa karatun Al-Qur'ani yana da ka'idoji, yana da hukunce-hukunce. To wayannan ka'idojin da hukunce-hukunce akai su zamu gina karatun Al-Qur'ani. Za mu fara gabatar da darasinmu na kaifa taqra'ul Qur'an, da mabubbugar karatun Al-Qur'ani shine sanin huruful hijaiyya. Idan ka san huruful hijaiyya, ka san kowane harafi daga mafitarsa, to za ka iya karanta Al-Qur'ani kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar. Za mu fara da al-huruful hijaiyya. Kamar yadda kuke gani ga huruful hijaiyya an rubuta su akan allo. Su huruful hijaiyya larabawa sun kasa su guda 28, waɗannan su ne suka haɗu suka zama alƙur'ani. Da farko za mu fara da harafin alif, na biyu ba, na uku ta, na uku tha, na hudu ja, na biyar ha, na shida kha, na bakwai dal, na takwas ذال را زال سين شين صاد ضاد طاء ظاء عاء غاء فاء قاف كا لا ما نا ها wa ya. Zan sake maimaita su. Huruful hijaiyya guda 28. Na farko a, daga ciki ake fito da shi. A ba, tsakanin za ka faɗe shi tsakanin leɓen sama da leɓen ƙasa. Ba ta sa za ka fito da harcenka ka ɗora shi akan haƙorinka, ba ka danna kuma haƙorin ba. Sa ja ha kamar ka ce ha kho, kamar za ka yi kaki amma ba kakin za ka yi ba. Kho daga maƙogwaro ake fitar da shi. Kho da
ga, za za ka ɗora haƙorinka a kan harcenka, za ro za sa sha so za ka kan tsuke bakinka so wannan kuma bo za ka kumbura bakinka bo wannan kuma o wannan kuma vo wannan kuma fa tsakanin haƙorinka da leɓen ƙasa fa wannan o ka la ma leɓen sama da ƙasa ma na ha daga cikin ka zai fito ha wa ya alifun ba'un ta'un tha'un jimun ha'un kha'un dalun ذالٌ راء زي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين
nunun, ha'un, wawun, ya'un. A nan ne muka kawo ƙarshen darasinmu na huruful hijaiya darasi na farko, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. A farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu, Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Saidu Muhammadu Mustapha mu Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon Ƙur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wata kyauta ce a gare mu.